Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. A nan kuma wani ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Taishin ne ya ƙara magantuwa kan Kabiru Gombe gaisawar da suka yi da furodusa Abubakar Bashir mai shadda. Allahu Akbar. Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Taishi. Daga mutuwarsa zuwa yanzu abubuwan da ya faɗa sai ƙara tabbata suke yi. Musamman yadda ya magana akan biyo 'yan bid'a da wasu malaman ahlus sunnan da suke yi. Inda ko a rasuwar nan da aka yi ta kwana-kwanan nan da aka yi ta mutuwar mahaifiyar Asadus Sunna sai da 'yan bid'a suka je ta'aziyya. Inda aka gudanar da wasu ɗabi'u na 'yan bid'a wanda malam ya yi ta magana akan su akan wallahi suke biyo 'yan bid'a. Haka zalika Dr. Idris ya sha yin magana akan 'yan fina-finan Hausa da masu raye-raye da waƙe-waƙe wanda yake nusar da su abubuwan da suke yi sun saba da faɗin Allah da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda anan ma wasu malamai na ahlus sunna daga gefe guda goma suke nuna musu ai ba wani sabo suke ba idan har sun kiyaye abu kaza da abu kaza wannan ba komai bane. Wanda Dr. Idris din har Allah ya karɓi rayuwarsa bai taɓa yaban wani ɗan fim ɗin ba akan suna akan daidai. Inda ko a cikin satin nan da ya wuce akwai wasu hotuna da suka dinga yawo wanda Ali Nuhu ya ɗau hoto da Dr. Mansur Isa Yalwa Hafizahullah inda wannan hoton ya dawo da maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Taishin. Sai kuma haɗuwar Abubakar Bashir mai shadda da Sheikh Kabiru Gombe a garin Gombe. Inda har shi furodusan ke bayyana wa duniya cewa Sheikh Kabiru Gombe ya bayyana masa shi ma yana bibiyar kallon fina-finansa. Lallai akwai gyara a cikin lamuran nan, ku dai saurari jawabin nasa, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel din tamu mai albarka kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun dora muku bidiyo zai zo gare ku sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka dora muku yana matuƙar gamsar da ku. Irkaban takaici har ma na kasa bacci. Ahlari ma ya yi zancen ba zama balle sakewa, sai lalura in ta kama ƙila hanya ta yi haɗawa, shi ko hoton wa ya sa ka, har kana wani murmusawa, wa izamar rubin lagwi, ba batun ma kai tsayawa, sun taho ne don baɗala, ya kamata ka zan wucewa, Rabbi ne ya faɗa da kansa, kanka za ka yi girmamawa, ba batun ɗauka a hoto, wanga shi ne raunanawa, wanga raini ne gare mu ba batun na yi wato ainihin saƙayewa. Dubi illar wagga hoto, 'yan kwamen na ƙarfafawa, kun ce fim babu kyawu, kun ka ce mu yi ƙauracewa, don baɗala ce da mata kun ka ce mu zamto gujewa, kai kwa ga ka da kartaginsu, har kana murnar haɗewa, har ka ce fans ɗinsu ne kai, ka gayo kayo karkacewa. Ga rubutun kartagin nan, shi da kansa ya ambatawa, murmushi na gama kake yi, don kawai kunyo gamewa, wagga ba daidai ba ne ba, babu hujjar murmusawa. Ya kamata idan ka gan shi sai ya ganka kana tsumewa, sai ka ɗaure dukka fuska, sai ka zamto murtuƙewa, ko ka ƙulle masa ciki, kar ka bar shi yayo sakewa. Ba batun da'awa a nan gun, dole ne ka yi ƙauracewa. Don da ganganci suke yi, babu zancen saƙayewa, ƙarfafa su kawai kake yi, yadda shi ya yi ambatawa. Duk rawa da kaga ake yi, duk rawa da fitsarar da ake yi, wagga shi ne ke haɗawa. Bai da kunya ko ta sisi, tarbiyyarmu suke kashewa. Sun yi amfani da kai ne don tsiyarsu su tsarkakewa, ba batun da'awa a nan gun, ba batun faɗakarwa. Kai wajen nan da kan gansu, ai baɗalar sun ka zo yi, mu ko in kun zo wajenmu, sai kawai ku yi razanarwa, sai ku ce mana babu kyawu, sai ku gansu, kai ko gashi kun gamewa.
kai ko gashi kun gamewa, ka yi zance tun a baya, ka yi ɗauri tun a baya, yanzu ko ka warwarewa. To salati da aminci kan imamin annabawa, Allah ya shirya mana maluma, Allah ya fahimtar da su daidai. Lallai akwai gyara a cikin lamuran nan. Lallai akwai gyara a cikin lamuran nan. Ku dai saurari jawabin nasa, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel din tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun dora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana like da sharing. Like ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka dora muku yana matuƙar gamsar da ku.